danna subscribe, kana ka danna kararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun dora sabon shiri. Amina, na taɓa cewa ina son ki. Amina, na taɓa cewa zan nune ki na iskanci. Amina, me yasa kika yi min sharri? Sharrin shaidan ku na ƙwaya, wanne daga ciki? Har da na ƙwaya. Me na miki? Me na miki? Why ne kika zaba? Wallahi ban san ma na yi ba. I was not in my right senses. She said nace miki ki hawo. Ki ya fi mu. Sunana ne kika bata fa. Wa zai gyara shi? Ki ya hawo. Tambaya nake. Ban fada ma kowa ba. Kin saka a Instagram? Ban kira sunan ki. Wallahi kin saka. Ai ba sai kin kira sunana ba. Hadiza ya cin ubanta taiku. Wallahi juri ya cin ubanta take ki shiga ki kalla. Sai an ga yashin Musa. Yeah.